A 'yan mata barka dai. Ai ina tsaye a jikin mota na dan fito saboda AC a cikin motan ya dan buge ni. Sai na gano giftawa ki ta nan. Na ce ya kamata in tare ki saboda na ga ke mace ce mai kyau, mai kamala da ni kuma kina da hankali. Yasa ya ga in tare ki in miki bayani akan gaskiya ina son ki saboda kin tafi da zuciyata. 'Yan mata idan kika so ni zaki ji daɗi. Saboda ni dinnan da kike ganin ni ba karamin dan kasuwa bane, babban dan kasuwa ne ni da kika gani. Wannan motar da kike gani ba ni nake hawanta ba, ta kai kanne na school ce saboda na dan gaji da hawan da nake shine na dauko ta na taho. Ni da kika gani kullun ni ne a Dubai, China, Paris, irin su Egypt nan nake zuwa na huta duk bayan weekend. Dan haka baby inda kika kaunace ni za mu ji daɗi. Da ni da ke za a huta. Haba malama. Kina ji na? Yanzu dai kan na tare ki kar a yi wani dogon wannan da Allah ki ban lambar ki. Ka ce na tako sa'a kenan. Ta ko sa'a fa baby. Masha Allah. Yawwa bari a samu. Bari in sa miki tawa kin san saboda wayar ta tana nan a gida ne na dan batta tana caji a sola. Amma anyway za a kira ki, zan kira ki. Ba dai na sa miki lambar. To ka ce wayar taka a kashi taya kuma ban kira ki mun magana a WhatsApp. Ba matsala. Yawwa sai mun haɗe. Normal ne. Sai mun haɗe. Ayo. Wairi sadaka ko da kalace ya iya ko da kando ne ya bakwa Wairi Almajiri no zo ta bai rufe saboda kan ma wani ya ce ya ji an kira almajiri dai ce san mai ƙarya ne wallahi. Kuma fa buɗewar ce aiki fa ba fa rufewa ba wallahi. dawo ina za ka ji. Adaki. Dawo. Munafiki. Kamar ya munafiki. Daman kai almajiri ne? Kamar ya. Ban sani ba kamar yadda na faɗa. Ɗansu ƙwarar me ka gama yi min? Gida kana da mota, baban ka wane ne, jikan ɗan inna lallahi ka ji kunya. Oyo ni baiwa Allah ni na san ki da ni almajiri ne, bara na zo gidanki kika ce in zo ga abinci. Kai kakkara ina mun hankali mana. Baiwa Allah ba fa ni bane. Da mun bara kake yi? Dan ƙarya kawai. Munafiki kawai. Almajiri kawai. Est-ce que le bébé si le bébé? Ne lalacin karbi ba dan halin ka ba. Hannu ɗaya zaka sa hannu biyu zaka sa karbi. Ina zaka je mun da roba? Zuba juye a nan gurin ka bani. Ayo. Allah na mai. Wannan ai ta ce 1,000 da ta bani ga rubutun da na tsaya take min nan a jiki. Ashe ne barawo ne. Barawo ne. Ni daga taimaka maka fa ne. Ita ce nan gaji nan da rubutun Da rubutun ni ne na daukan ma kuɗi? Daya. Yalla bai wannan. Yau zaka bari wai kariya ta yasa gadi. Wallahi ni canji ne wa wani yanzu a fana cin wallahi canji ne wa wani wallahi. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun nishadantuwa a kodayaushe. Muna godiya masoya. Ayo. Dan da mana su ya mulla da kallo. Dona nan dona. Kawai sanin kaman kashi a hannu. Ina sanin ajiye ka kai mun kashi a hannu. Ado me ma ya faru? Tun dare ihu kake. To me faru? Kudi ne kawai ka zo da mazari da To uban waya da kai ka tsula fa za ka kira ko tsarki ne ba.
yi bismillah ba da jiyan fada. To kaga yara ai kaga muku Allah ya ce annabi ya ce ba ku. Sauki kenan ba mu ba abincin rana. Salamu alaikum. Salam. Haba mai gida ga kuɗi kaɗi kan ƙarti kun zo kun bai yaro yana ta kuka kun kasa da rasa sa me hakan? To yaran kanin uwar mu ne. Musulmi ne yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akul muslimi dan uwan musulmi ne amma dan uwan mu ne anan na gansa sai ihu yake kila ma dan bori ne. Allah ya kyau. Kai yaro me faru? Wurin ce bana da mu ta bani ne ya faɗi. Ni ba bakin ciki na ba za mu ci abinci ba. Kullum idan na kwanta sai na mafarki ina cin abinci. Haba. Tun da ihu kake kana bacci kana mafarkin abinci a he baye ne kai. Tun da mana ga haka kake. So ka lahi ne to ani ka tabi ka. Tsaya dai da Allah ko tsaya. Ni human rights ne. Ni ma human rights ne. Muna kare haƙƙin ɗan adam. Mu ma haka. Haka ba zai yi mu dinga ganin yara suna kuka musu ba ido. Mu ma haka. Yawwa. Kai yaro shikenan kai haƙuri. In dai naira 1000. Kai gon dan wahala. To dukan ne zo ta rama muna yi. To in dai naira 1000 ce bari in baka ka je gidanka kai ayi ce fanan ba komai. Waye muna kare haƙƙin ɗan adam gashi. Ka je ayi ce fanan. Bawan Allah haka bayar naira 1000 ni da nake so zan je gurin Ado Isa Hamisu Bureka su ara man 1000 in ba shi ne in samu ladan. Ai shi ma saboda dan Allah na mai. Wannan ai ta ce 1000 da ta bani ga rubutun da na tsaya take min nan a jiki. Ashe ne barawo ne. Barawo ne. Ni daga taimaka maka fa ne. Ita ce nan gaji nan da rubutun Da rubutun ni ne na daukan ma kuɗi? Daya. Yalla bai wannan. Yau zaka bari wai kariya ta yasa gadi. Wallahi ni canji ne wa wani yanzu a fana cin wallahi canji ne wa wani wallahi. Kai da Allah ya samu canji. Canjin 1000? Ya bai canji da canji. Yawwa gashi amma bi ne 500 guda biyu. Yawwa dama ni ba na son canjin. Na rantsa da Allah ya kaci uwarka. Daga taimako? Da taimako. Inna lillahi. Ashe kai barawo ne? Irin wannan ne suke sa tattalin arziki yana rushewa. Yake yin kasa. Da garin bakin gaba kai ne shekarun je ka zage Najeriya. Wallahi canji na ba wani a can. Kamar duko. Sai ke lalan ne Allah ya tsine ma Allah ya tsine mu. Kai kuma dan uwarka in haka ne na kwace sai shi wancan mai gilas din sai ka kira shi kwatan bai. Allah bi ma dira. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun nishadantuwa a koda yaushe. Muna godiya masoya. Ayo.